kama subscribe domin samun kiɗaɗuwanmu masu daɗi da an ɗora kyauta. Me gida? Aka yi halan. To me gida na ga zaka hita ka bada kuɗin ce hali ba da mika ka miji. Ke ma ni na azama wata magana ce wai kuɗin ce fa ne ku ba ku gajiya wai ba kuɗin tausaya mutum. Sai da ni sha wahala na same ta wallahi. Me gida 500? 500 ka sayi. Wallahi 500 ba ta yi. To ba na ƙara miki, kan ƙara miki. To ke san wani abu? 500 ɗin bari in waɗa miki wallahi sai da ni daga na same ta. Wasu ne bijo ki ce min 500 ba ta yi. Ke bari ki ja mu nan wanga mulki wai wanga gwamna da aggare mu jihar Sokoto wallahi ba mu da gwamna. In har kina son ki kama gana ana cin namomi wai a kama ci wani gidan gari aka so. Bari in waɗa miki. Na sake ki sai ɗan honorable Ibrahim mai kasu goron ya hau sannan in dawo da shi. Allah ka ruwa na asiri wallahi tallahi da wasa da nake maka don Allah ka ruwa ni na asiri. Bari ki ciya kahin in ta in dawo wallahi ki tabbatar da ke ban gidan ga kuma sai honorable Ibrahim mai kasu goron ya ci gwamna wallahi sanan zan dawo da ki. Na hada miki kahin dawo da ka ta gama iso ta taimaka ga maman mara uwa har mai Malam dan goro ya dama wurin kana da tawo. Ya an kai na ga wasu ga ta alamu kana kamar kana cikin wani bakin ciki haka. wai matar ta bata mere wai ya za a yi ta ce wai 100 wai ba ta ce 100 ba ta ce wani halan shanu da yan kwaki na ina da cewa wallahi na fasakita To bari ni ma san shiga gidan in tabbatar mara ta da kwashi kayan da gidansu. na shiga na kaso ka abokina sai faɗa ma tabbar gidan nan ka hamu dawo ka hamu dawo wallahi tabbar gidan 100 ba ta ce wani kai Assalamu alaikum. Wai na ji cewa garan abokin can nawa wai ya saki kyakkyawan mata irin ki. Yanzu kin gane dama ina da ragowar buhu bet na shinkafa da ni noma can shekarun baya ban sai suwa ba. Yanzu ki tafi gida zan sai suwa zan tura magabata na da kuɗi kawai ai magana. ai yanzu ba ga magana da babban bala'in na ba halan Ai ga ina zazzaga ma bala'in yanzu zaka ga ta hito ta bar gidan ga. to yayi ni ga yana jiran ka Ke gane ki ina ta kwashi kayan ki yanzu zan turo yanzu ke ja. magana ko Ai na gama yanzu za ka ga ta kwaso kayakin ta yi. Yanzu gida zan ta haya saboda na baro ana ɗan mana wani ɗan kwaɗan abu na ɗan fara jin yunwa zan abin ga. okay a ni sai da ni don kwana ya ni gama hannu ta so ni mutu wannan bala'in saboda na dan ci dan zazahe to shi ne da magana wannan kudin ci wani ta bata mere ne saka to ya ni bari in ta in gani ko ina samu wata A mata za ka bi da. kai ko ta bi da wata ai ga sunan kashi to ni na ta mai tausayi na tallaka ta gama iso ta taimaka ga maman mara uwa har mai uwanta ta Assalamu alaikum malam kwali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. An kai ne ka cikin fara kana. to wancan abokin noban shi ne wai ma gama magana da shi ba bari in saurara in ji bayanin ni na shi kamar Allah ya sa dai ba ya ta hanyar nake na suka mata ta ba bari in Abokin can nanawa ya saki mata ta. Mata ta take. Rai da gaske mata ta ya saki. Kuma ai shi bai san cewa ba ni abin da na so kenan. Ai soyayya da naka nuna mai ta waje ta. Wallahi ko yadda ya aure matan nan tashi na gane ta kyakkyawa. Nice matan nan nissa tana nice sai na abin da na raba su. Ai tare ku da shi na banza ne. Ai bai gane ba ni kan son ka ne. Alish dai Alish Allah yau babu da yawa Kashe ni da kai. yanzu abin da haka min kenan Kashe ni da kai.